Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya shugabanci Najeriya na tsawon shekara 3, daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010. Marigayi 'Yar'aduwa mutum ne mai tausayi da sauƙin kai da kuma kishin ƙasarsa Najeriya. Shi ne shugaban Najeriya na farko da ya rage farashin man fetur a zamaninsa don sauƙaƙawa talaka. Shi ne shugaban Najeriya na farko da ya bayyana kadarorinsa a bainin jama'a don assasa yaƙi da cin hanci da rashawa na haƙiƙa. Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ɗa ne ga marigayi Matawallan Katsina Malam Musa 'Yar'aduwa, ministan harkokin Legas a jamhuriya ta farko. Kuma ƙani ga marigayi Shehu Musa 'Yar'aduwa, tsohon hafsoshin sojojin ƙasa na Najeriya a zamanin shugabancin Janar Olusegun Obasanjo na farko, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zamanin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. An haifi marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa a garin Katsina a shekara ta 1951. Marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ya shiga makarantar firamare ta Rafukka a shekara ta 1958. Daga bisani kuma aka mayar da shi makarantar firamare ta kwana a garin Dutsen Ma. Daga shekara ta 1965 zuwa shekara ta 1969 ya shiga kwalejin gwamnati ta Kefi da ke jihar Nasarawa a yanzu. A shekara ta 1971 ya samu shiga kwalejin Barewa da ke Zaria, inda ya gama a shekara ta 1972 da takardar shaida na share fagen shiga jami'a, wato Higher School Certificate, wato HSC. Marigayi Umaru Musa ya shiga jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria daga shekara ta 1972 zuwa shekara ta 1975, inda ya karanci ilimin koyar da kimiyyar sinadarai, wato B.Ed Chemistry. Marigayi 'Yar'aduwa ya yi bautan ƙasa a makarantar sakandare ta Holy Trinity College a Lagos daga shekara ta 1975 zuwa shekara ta 1976. A shekara ta 1978 ne Umaru 'Yar'aduwa ya koma jami'ar Ahmadu Bello don yin digirinsa na biyu a fannin ilimin kimiyyar sinadarai, wato chemistry. Marigayi 'Yar'aduwa ya fara aiki a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Zaria, College of Arts, Science and Technology, wato CAST, daga shekara ta 1976 zuwa 1983. Marigayi Umaru Musa ya koma Sambo Farms da ke garin Funtuwa da aiki daga shekara ta 1983 zuwa 1989. Marigayi 'Yar'aduwa ya zama wakili a kamfanoni da hukumomin gwamnati da dama tun daga shekara ta 1984. 'Yar'aduwa ya fara siyasa tun a jamhuriya ta biyu, lokacin da ya shiga jam'iyyar PRP, daidai lokacin da mahaifinsa ke mataimakin shugaban jam'iyyar MPN na ƙasa baki ɗaya. A shekara ta 1991, marigayi Umaru ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, amma Allah bai ba shi nasara ba. A shekara ta 1999, marigayi Umaru 'Yar'aduwa ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, ya kuma yi nasara akan sauran abokan takararsa, inda aka zaɓe shi na tsawon shekara 4. An sake zaɓensa a matsayin gwamna karo na biyu a shekara ta 2003 na tsawon wasu shekaru 4, bayan ya kammala wa'adinsa na biyu na gwamnan Katsina.
An zaɓi marigayi 'yar aduwa a matsayin shugaban Najeriya a shekara ta 2007. An rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2007. Allah bai yi wa marigayi Umaru Musa 'yar aduwa tsawon kwana a shugabancin Najeriya ba. Ya rasu ranar 5 ga watan Mayu na shekara ta 2010 bayan matsanancin rashin lafiya. Marigayi Umaru Musa 'yar aduwa mutum ne mai hikima da hangen nesa da tausayi da kuma gaskiya da riƙon amana. Shi kaɗai ne shugaban Najeriya da ya bayyana abin da ya mallaka a rayuwarsa a bainin jama'a don assasa yaƙi da cin hanci da rashawa na haƙiƙa. Marigayi Umaru ya rasu ya bar mata ɗaya, Hajiya Turai 'yar aduwa, da kuma 'ya'ya 7. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma kyauta makwancinsa. Amin. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.